الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. Nous voici aujourd'hui dans la 6e vidéo sur les cours de Ruqya en langue Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna cikin na shida a cikin karatunmu na ruqiya da harshen Hausa. Za mu ci gaba da magana akan wato bincike akan mara lafiya. Muka ce a baya can idan mutum ya zo gare mu sai mu tambaye shi me ya kawo shi gare mu. Idan muka tabbatar cewa shi wannan abin da ya zo ya take tafi da shi batun mayu ne ko kuwa sirri ne, shi mu ci gaba da masa tambayoyi. Mun yi tambayoyi akan wato ciwon ciki da kuma gaɓoɓin jiki da jiki waɗansu gune a jikinka. Malam shi kasancewa wato maita yana yin shi a wato kala hudu maita ake yin maita. Maitan da ake cin shi a cikin maita wato shi ana cire shi da sana. Akwai maitan da suke yi a cikin jikin mutum, sha aiko aljanni ya saka maita a jikin mutum. Shi kuma wancan kuma wanda ake saka a cikin jikin nan, shi da kwalabin da muke amfani da shi nan wato ana sakawa kaman kaho, da shi muke cire wannan cutan din. Wani kuma na cikon ukun din kuma wato ana ajiye ta wani guri, za a iya ajiye ta kofan ɗakinka, za a iya ajiye kofan fatirinka, za a iya ajiye ta wata hanya haka nan za ka tsallake. To wannan kuma yana iya zama na kowane abu ko abin da kake tabawa, za a iya sakawa a cikin riganka, za a iya sakawa a cikin mayafin gadonka, za a iya sakawa a cikin katifanka, ko ta ina ka iya zama hakan nan wato ita ka kawai shikenan asiri ya kama ka ko maita. Kazalika kuma za a iya saka kuma a cikin man shafawanka, a cikin man da kake ci wanda kake shafa jika ko kwalli ko wani abubuwan da kake amfani da shi kawai na jikinka, za a iya saka maka maita ciki kuma da kuma sirri. Mutum kuma zai iya kama abu ya taba abu hakan nan wato wanda aka riga aka sirance ta, zai ta kama shi kuma. To ita kuma maita kuma ko asiri a koyaya aka yi ta ne za ta saka maka cuta a jikinka, daga jikinka har kabobin jikinka har cikinka din gabaki ɗayan jikinka za ta rashin lafiya. Magani kuma shine gabaki ɗayanta ko na wani cuta ne da abin nan da muke saka kaman kaho kwalabin nan muke kiransa vantum, da larabci ana kiransa ijama, da shi kuma ke cire duk kowanne. To wanda kuma maita kuma na nisa ana yin sa wato kamar za a ɗauki rigan mutum, za a ɗauki gashinka, za a ɗauki abin nan wata abu dai na jikinka hakan nan a tafi da shi da nisa, a saka a jefa cikin ruwa, a jefa cikin a haƙa rami a saka cikin hakan nan. Duk waɗannan ma wato na nisance ta zai kama ka. Ita maita kuma tana amfani wato tana tafiya da abin da aka dauka, kamar misali an dauki riganka sha saka shi ya saka maka kaikayi a jiki, in an dauki wani tufafinka da zai saka maka wannan gurin da aka daukan nan zai maka rashin lafiya. To mu duba kuma yayin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sirri, gashin kansa aka dauka, ka kuma gashin kai kuma yana taba duk komai, zai taba kwakwalwan shi, tunaninka komai da komai zai taba shi. Ita kuma kullin da ake yi a ɗauki igiya a kullin shi nan, ita za ta kawo maita iri-iri, za ta yi cewa za ta hana mace aihuwa, za ta hana ka ilimi, za ta hana ka aikokinka su gudana da inda Allah ya cancanta. To kuma ita akwai wata kuma sirin da ake ɗauka, sha ɗauki kan ɗin kura sha ɗauki kan kura sha saka shi duk gabaki ɗaya a cikinta, ita ma da wannan aka dauki sila ka saka cikin kwakwallon kuran nan, zai saka mutum wato ya haukace. Shine wannan yake saka mutum haukace, fitan hankalin shi gabaki ɗayanta a kwakwallon kura, kan kura ke dauka a saka a doka siri a cikinta. Ita wannan kuma kan din kuran din sha dauke ta aje a saka ta cikin rami, wato kamar za mu ce ramin shadda inda ake kashi, a nan za a je a jefa wannan sirin din. Duk wata sirin da ake yin ta cikin shadda, ake jefawa a cikin ramin shadda, yana da kala uku. Zai saka mutum yana warin jiki,
zai saka mutum kuma yana da wato a tsane shi, zai iya mai da mutum kuma mahaukaci. Kuma mutum wato yana da mugun tunani, yana da mummunan tunani kawai, mummunan nufi da kowa, domin me sa ita shaddan din kuwa guri ne watan na najasa wanda ba ake saka komai, mummunan abu ake cirewa cikin shaddan din. To muna tambaya cewa ya ake yanzu a cire wannan maitan din. To mun yi bincike, mun yi nema wato mun juma muna dubawa yadda za a cire wannan, wato wahala ne a game masu yin ruqiyya. Okay, ba za mu muka bayani akan wato duk abin da yake ya wuce ba, amma a neman da muka yi mun samu cewa ayoyi guda 45 yana karya waɗannan sirin din. Yanzu misali cewa yanzu an yi maka asiri a cikin kabari, ya za a ka gane cewa mutum an yi masa asiri a cikin kabari, sai jinka jan shi wato ga mamata, yana kallon mamata, yana ganin waɗansu abubuwan da suka mutu, iyalinsa ne ko abokaninsa ne ko wanda kowa, yana ganin mamata da hakan nan ko kabaruka. Sai ka ga mara lafiyan din yana bacci, ya yi bacci ta ishe shi, amma yana nan a gajiye, ko bai jin ɗan bayanan a gajiye. Sai ka ga mutum ya fidda tsammani, ya ce wato shi kan yana raye ne, baya raye ne, shi kan wato rayuwa din ta riga ta fita hankalin shi, yana tunawa kawai da mutuwa kawai, kai ya mutu ne ko kuwa ya ne, shi kam yana cikin matsala kawai hakan nan. Bayan can nace muku shau ga mutum yana mafarki cewa ya mutu ko kuwa ya ga waɗanda suka mutu ko kuwa yana mafarkin kabaruka. To hakan nan muke ganewa cewa an yi ma mutum siri a cikin kabari, au a ɗauka a je a tura a cikin kabari, au a ɗauko kasan kabarin ɗin a yi da shi. Kazalika za su ɗauki kuma wato abin tufafin wanda mamaci ko gawa, za ta bi tufafin gawa a yi da shi, ko ko za a saka ma gawa a bakin shi ko ko a cikin wani gaban shi a binne gawan da su. Haka za su ɗaukan kuma wato ita abin nan likafani, wato likafani shi gawan ɗin a yi wannan sirin da shi, ko ko ruwan da aka yi ma gawa wanka da shi a yi wannan siri da shi. Yaya za mu yi maganin wannan shi ne? Za mu ɗauki aya da yake cikin Kur'ani, au man kana maitan fa'ayyainakum, za mu ɗauke shi An'am 142 142 shi ne a suratul An'am aya 122. Za mu ƙara wannan ayan ɗin a cikin ruwa, ko mu rubuta ta ko mu karanta ta 100. Mutum zai wanka da shi, in Allah ya yarda wannan maitan ɗin za ta fita, ko sirin ɗin Allah zai raba shi da shi. Ba za mu je mu nemi kabari idan mu haka mu ciro wannan sirin ɗin ba za a iya ba. To misali cewa yayin da dama ya tafi Cote d'Ivoire yana yin rukiya, mutane da yawa suna mafarkin kifaye, waɗanda suka rinka mafarki cewa suna ganin kifi a bushe, kifi a soye, kifi kuma ɗanye, hakan nan suka rinka mafarki. Sai muka tambayi kan shi cewa ya aka yakan nan mutane suna mafarkin kifaye hakan nan, ya ce ashe shi maye yana da wani wato hikiman da yake da shi na yin maitan din. Sai su ɗauki ƙugiya, sai su saka maitan din, asirin din a cikin ƙugiya, sai a jefa ta cikin ruwa. Idan kifi ya zo ya ɗauka, suka kama wannan kifin din, sai su bar wannan asirin din a jikin kifin din, su mayar da kifin din kuma ya koma cikin ruwa. To yanzu kai ne kifi ya ɗauki maitanka ya tafi da shi cikin ruwa, yaya za ka yanzu ka cire shi? Yayin da aka yi maka wannan asirin din, idan ka ga ɗanyen kifi ko ka ga busasshen kifi, kaga ko soyayyen kifi, wato hakan nan aka yi maka siri, wato wannan kifin din ne ke da sirinka. To she mu ɗauki kuma ayan din Yunus alayhi salam. فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. To wannan ayan din ana samun ta ƙarshen suratul Safati. Za a ƙara ta a cikin ruwa, za a karanta ko kuwa rubuta, mutum zai wanka da shi, wannan sirin din ko maitan din Allah zai cire ta.
to hakan nan muka samu cewa muna da ayoyi guda 45 kuma bayan hakan na waɗannan ayoyin ɗin da su muke gane cewa an yi wa mutum siri ga yadda za a yi kuma a karya wannan sirin ɗin. Ba za a iya gaya muku duk waɗannan amfanin waɗannan ayoyin ɗin ba. A cikin ayoyin ɗin za a samu a cikin littafin da ya karanta da Faransa da kuma Ingilishi da kuma da Larabci. A cikin duk kuma ɗin sit ɗinsa na intanet na yanar gizo-gizo za a iya samu kuma duk wannan za ka yi ka ɗauka. Haka zalika idan aka yi maka wato maita a cikin ruwa shi ka ga kawai rayuwanka kawai na tafiya kawai kamar da ruwa yake gudanawa, hakan nan rayuwanka yake tafiya kawai yake gudanawa hakan nan. Shi zamana cewa duk wani abin da za ka yi a rayuwanka ba zai maka amfani ba, shi kamar wanda mutum ne ya gini a cikin ruwa. Idan kai gini a cikin ruwa ba tafiya kawai da shi zai yi. Haka zalika kuma shi ka ga cewa wato rayuwanka yana nan, misali aka ɗauka kai ne kake bakin rafi, shi ka ɗibi ruwa da hannunka kafin ka kai bakinka ruwan ɗin ya riga ya tsiyaye. Hakan nan za ka samu dukiya, za ka samu kuɗi, kuma yana kafin ka yi amfani da shi ya lalace. Shi ne kake gani za ka yi mafarki cewa za ka ka ga ruwa kana wanka a cikin ruwa, ruwa yana saukowa, kana ganin ruwa dai hakan nan. Misali kuma idan wato aka yi maka siri cewa a cikin ko tudu ko hawa hakan nan ko kuwa cikin wata bishiya wanda take da tsayi, sai ka ga wato a rayuwar mutum kawai duk wani abin da kake yi kana nan kawai guri ɗaya. Gashi nan shi ka tara ka yi tanadi za ka tafi, za ka cika ba, shi ka ga ka dawo kuma inda ka fara nan wato komai ya kuma lalacewa. Sai ka ga mutum, sai ka ga gusar maka da hankalinka, sai sanja maka tunani. Misali ole ka zauna ka yi tunanin wato abin da zai kai ka gaba, sai ka zauna kana kwankwanto a cikin zuciyanka, kana kwankwanto kana tunanin wato abu ba gaira ba dalili. Sai ka ga wato kana mafarki cewa ga kanan kana fira kana tashi kaman tsuntsu, ga kanan kana din tafiya, kana balagoro a cikin wato avion, kai kana ga kanan kai dai tashi kawai kake yi, kana tsalle akan bishiyoyi, kana tsalle akan iska, kan kana tafiya kan iska. Amma babu wani matsala a cikin wato littafin da ya rubuto, za ka samu duk waɗannan bayanin a cikinta. To waɗannan ayoyin ɗin kuma za a iya a rubuta shi a cikin allo, a wanke a cikin ruwa, a yi mutum ya yi wanka da shi. Kazalika kuma za a iya karanta shi, a hura shi a cikin ruwa, mutum ya yi amfani da shi. To da yake abu ya ci gaba yanzu hakan nan, mu muna ɗaukan takarda waɗannan ayoyi 45 ɗin muna rubuta su da wato kaman galura, amma galurar ɗin ita mai wankuwa ce. Galura kaman tawadan da ake cin wato kaman abin da ake cin abinci da shi. Sai ku ɗauki galuran wato da masu yin baraji suke yin amfani da shi, suke yin ɗin cincin nan ake amfani da shi a gurin yin baraji, wanda ake sakawa a cikin shu barajin da yake kala nan, shi wannan abin da ɗauka a yi tawada da shi. Kuma akwai wato abin a cikin wato kwamfutan abin nan da muke da shi, akwai yadda yake nan daidai na wannan abin nan, wannan aikin din da wannan aikin din. Amma malam ka yi la'akari cewa ita wannan galuran din akwai wanda ake cin shi wato kaman baraji, akwai kuma wanda ba zai iya aka saka shi a ruwa ya fitar ba. Ka nemi wanda za saka a ruwa wato ya zama maka kaman tawada. Har mu gaya maka cewa idan aka saka wannan tawadan din a cikin mashin ɗinka, aka saka ta in ya bushe yana ɓata maka wannan na'uranka din, yana ɓatawa. In aka saka cikin na'uran, in aka yi amfani da shi, in ya bushe yana ɓata maka wannan na'uran din. Yanzu idan za ka yi amfani da wannan tawaddan din, ka shirya cewa za ka yi wato ko takarda kamar 1000 hakan nan, ko 1000 da abu, yadda za ka yi cewa wannan tawaddan din ya ƙare kwata-kwata a cikin wato na'uranka. Bayan hakan nan kuma wato akwai ayoyi kuma da za mu iya mu ƙara a cikin wato magani, shi ruwan da za mu yi karatu a ciki. Akwai wata ayoyin da za mu ya ƙara domin aikin ɗin kuma ya fi ƙarfi.
yayin da muka so ruƙiyan mun din kowa na zuwa da galon din sha da galon din shi kowa izo a yi karatu a ciki a kai karatu a ciki ya ɗauka ya koma da shi gida ya yi amfani da shi. Yanzu hakan nan wato ita alkur'ani muke rubutawa daga cikin na'urar ɗin mu fitar da ita kowa shi koma da takardar shi kawai je ya amfani da shi. Okay. Ita kuma kur'anin da yake cikin aka rubuta a cikin takardar ɗin ya isa mutum ya yi amfani da shi, amma muna so mu ƙara maka ƙarfi wato abin nan ɗin ya yi yawa. To muna gaya mara lafiya cewa ayoyin da zai ƙara nan, kaga ayoyin da zai ƙara nan zai ba shi ƙarfi wato ya ibadan shi, kuma zai ba sa ƙarfi kuma ya bice ya juri a to aikin da zai samu saukin shi. To farkon din za mu saka mutum ya karanta wato waɗannan muhimmanci ne wanda ba a rasa su a cikin rukiya. Wannan ayoyin din Fatiha, Ayatul Kursi, Kulhuwa, Nasi da Falaki. Akwai kuma ayoyi guda 3 na Musa alaihi salam, dukansu za a karanta su guda 11. Bayan hakan nan akwai waɗansu ayoyi kuma da za mu ce mishi ya ƙara so 50. Na farkon din za mu saka shi ya ƙara waɗannan hore matal alaikumu mai tatuwa dambu wa lamu wa hinzir wa mahun illa bi ghairin lahibi. Wannan a cikin suratul ma'ida ne aya na 3. Wannan aya na amfani a wato duk wani abin nan yankan da aka yi aljanni ya sha jini zai cire, Allah zai cire, zai tatse wannan jinin din a jikin aljannin. Jini a gurin aljanni yana nan kaman wato mai da zaka saka a cikin mota kai tafiya da shi, idan ya kare kuma bai da karfi. Aka cire masa wannan jinin din, aka tatse wannan jinin din, shi dawo inda Allah ya halice shi kafin a soma masa yanka na ba sa jini. Aya na cikin 2 wanda za ba wa mutane duka aya ne wato wanda aka yi shiri tsakanin maye da kuma mai zuwa wurin maye da kuma aljanni. To shi ne kake gani wato lokacin irin abubuwan da ake rinka yi da nan, kai ne ka zauna ka je gurin boka ka yi shirk ka shirya da shi za ka rinka yin yanka, ko kai ma dama bokan din ne za ka rinka yi mishi yanka, za ka rinka mishi sadaka wanda abin nan ba. Yanzu shi ne ayan da zai raba ka da waɗannan abubuwan din ne. Shi kuma idan wannan shirin da aka yi kai kana bokanci, aka ce ba kana son ɗa, ka je gurin boka ya baka ɗa. Yanzu idan Allah ya ba da ɗan ɗin, shi aljanni ya ce maka wannan ɗan ɗin nashi ne. Na yanke wannan kuma hurɗa da wanda iyayenmu da kakanninmu suka yi da wannan aljannin ɗin da shi bokan ɗin, na yanke wannan hurɗan ɗin za mu karanta bara'atu minallahi wa rasuli ilal ladhina ahadtum minal mushrikin, suratu tauba aya na farko. Waɗannan ayoyi guda biyun nan muna ba ma kowa ya kowa, idan mutum yana da wato abin da bai da nauyi da wanda cutar shi bai da nauyi, wannan aya muna ba mutane wato wanda abinsu bai ingata ba, wato bai yi nauyi ba, wanda cutar shi bai da nauyi da yawa, muke ba mu waɗannan ayoyi guda biyu. Idan muka duba kuma muka gani cewa waɗannan abubuwan ɗin matsalan shi ɗin bai da yawa, kuma matsalan shi nan yanan wato a bayyane hakan nan mun gani kyau hakan nan, amma waɗannan ba mu sai wannan mu za mu ba mutum abin nan na jinin nan, na tatsi jinin nan kawai za mu ba shi. Na cikin kuma hakan nan kazalika suna iya yin ma kuma maka asiri da wato abin nan makulli, za kullewa ko kuwa abin da yake nan zai iya kulle abu, kamar makulli dai ka san aka saka makulli aka matsa shi she kullu, she an zo da makulli an bude tukuna ke she ya rufe maka rayuwanka, wani harkanka baya tafiya. Ne irin wannan sirrin in zaka ga wato mutum ana bin shi, yau kuma yana fada a cikin mafarki, yana kokuwa da mutane, ko ana bin shi, ko kai mafarki cewa ga kanan kana daure, ko wani gaba a jikinka ya daina amfani, kana nan wato baka yi ka motsa. Okay, shi kuma wannan sirin din yaya za da wani aya za mu iya mu karya wannan sirin din? Za mu karya shi da awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal ardi kanat taratkan fa fataknahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin afala yumni. Kaga yayin da Allah ya ce mana cikin wannan ayan din, yayin da aka hallici duniya ga baki daya tana nan a haɗe
da ita da ƙasa da ruwa komai da komai guri ɗaya ne kai shi Allah kuma ya fasa ta ya raba ta ga baki ɗayan tando to wannan ayat din muke ɗauka mu yi amfani da shi a raba wannan fasa wannan abin nan makullin din a cikin suratul anbiya muke samun wannan ayan din aya na 30 kuma bayan hakan nan shi ga mutum ya zauna zuciyar shi na ɓaci kawai kan nan duk wani abin da zuciyar na ɓaci ko shi rinka faɗan abin da ba shi kenan ba sai mu bashi wannan kuma aya kuma wa iza ma ghadibu hum yaghfirun ash-shura 37. za mu samu wannan aya din a suratul shura 37. idan kuma mutum yana nan bai da wato yana da mantuwa ya kuma gashi nan da tsoro wato abu na damun shi da hakan nan yana firgitawa hakan nan shi mu ƙara kuma wannan shi mu ƙara wannan aya kuma وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب سورة صاد الآية 20. kuma mutum yana zama cewa kudin shi ba ta zama a hannun shi ko kuwa in ya samu kudi kawai shi rinka batar da shi hakan nan ko kuwa kudin din bai sanya yake ya batar ba ma shine wannan kuma akwai wani abin da zamu bayar to yanzu shi mu karanta wannan aya kuma ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق سورة الحج الآية 30 دايا. kaga kuma wannan kuma shi ga mutum yana nan kawai gashi nan yana ta jima'i da mace kowane lokaci na jima'i da mace kuma bai san wannan matan din ba a mafarki ne wani da rana ne a kowane lokaci dai shi kai na jima'i amma kaga wannan bai cancanta ba malam ka dauki mataki akan wannan abin din da gaske domin shi ita matan dare ko namijin dare a raba su da mutum yana da tsananin wuya da gaske a doshe ka yanzu kaho a gabanka ko koke ko a gaban farjinki idan wannan aljannin din ko baya nan a wannan gurin din ya bar wata hanya wato da zai iya dawowa ko yaushe maza kuma za iya yi shi kuma kahon din a baya domin shi ma abin din yana nan tare da wannan mafarkin din shenan kuma za mu ba wa mutum hayaki wanda zai iya dauka ya daura kawai ya zama tsirara zai zauna ko ke ko shi za su zauna za mu haka hayaki ka saka kasan tsakakanin kafafuwanka hayakin na bugin farjin mutum ko gaban namiji zai iya kashe wannan aljannin din kuma ya rufe wannan inda zai iya zuwa. Za mu karanta wato ayan da yake cikin suratul maryam a ƙarshe za mu karanta cikin suratul taharib ƙarshen aya na suratul taharib za mu karanta to malam shi kuma ka bari ko kwake ki bar zina ka neman mata ko kwake kuma ki bar neman maza to idan kai ne kuma kake nan ka ki barin waje ke kuma ken ki barin waje mazan banza ko kuma matan banza ka ko kana ganin din wato ita silman din tingindi ko wane na ba za ka iya karabu da wannan abin nan din ba yayin da muka ba mutum magani ya je amfani da shi na kwana 12 idan ya dawo shi mu masa tambayo ya ji jikin shi ya ji da abin din ya sanja mishi idan kuma duk waɗannan abubuwan da ya kawo mana kukan shi ya ƙare alhamdulillah idan kuma cutar din raguwa ya yi shi mu ci gaba da bashi magani har in Allah so yarda ya ƙare wato mayawancin mara lafiyan da suke zuwa ne za iya yi amfani da wato maganin mu a yi amfani da wani magana wato kwana 24 wato kwana 12 a kuma ƙara mutum kwana 12 idan kuma abin shi a cutar cinin ba ta ragu ba kuma ba ta kare ba shaushe mu nemi me matsalan wantan abin da yake wucewa gudanawa har abin din ba ta sanja ba kila shi wanda aka ba ma taimakon din ya je ya yi bai bar wato zunufi ba kuma bayan haka ko kuwa bai amfani da magani inda aka ba sa yi amfani da shi, ko kuwa mu ba mu yi binciken wannan cutar shi din da kyau ba, sai mu nemi me matsalan wantan abin da yake wucewa gudanawa har abin din ba ta sanja ba kila shi wanda aka ba ma taimakon din ya je ya yi bai bar wato zunufi ba kuma bayan haka ko kuwa bai amfani da magani inda aka ba sa yi amfani da shi, ko kuwa mu ba mu yi binciken wannan cutar shi din da kyau ba,
ko kuwa shi wannan maganin shi wannan cutan din sirin da aka yi masa tana da karfi ba mu ɗauke shi wato da mahimmancin karfin din ba, ko kuwa aljanni na nan wanda yake kula da wannan sirin din in aka ba da magani ba za ta cika ba, ko kuwa akwai waɗanda suke kuma idan aka cire su ƙara wani, aka cire su ƙara wani. Idan kuma akwai waɗanda suke kuma yi a warkar yau su kuma yi a warkar yau su kuma yi, shi wannan mato mara lafiyan din zai tashi da zai yi niyya idan za kwanta ya Allah ya dawo masa da duk waɗanda suke damun shi a cikin mafarki ya gama da su. Idan kuma shi wannan yake ɗaukan magani ko na abin nan turawa ko ya ɗauki kuma maganinmu ba mu taɓa maganin mutum, ba mu taɓa wannan maganin shi yanzu zai fada ma daftan shi wanda yake masa magani, idan cewa cutan shi ya riga ya ƙare shi ya gaya ma daftan shi cewa cutan shi ya ƙare, shi ya raba sa da wannan ƙwayoyin ɗin kuma na aikin daftan. Muzalika kuma akwai wato ciwo wanda ba za a iya ce ma wato mara lafiya ya daina ɗaukan magani ba. Misali in wannan ciwo ne wato gwalandun da baya kare wannan, domin yana kama zuciya yana kama kowane guri wanda baya kare wannan, dole idan aka yi mishi magani ya kare cutar shi ya kare wannan kan zai ringa daukan magani wato da wannan cutar din ya kare. Haka nan kazalika wanda ya fara hauka aka ba shi magani wato da yake wato nitsar da shi, ba za mu ce masa ya tsayar da wannan maganin din ba, domin me yasa idan ya tsayar za ta dawo masa haukan din fiye da na da, ya shiga dukan mutane, ya shiga kawai faffasa komai a gida. To yanzu a wani lokaci mu kuma muke tura mutum ya je asibiti, ya je gurin wani dokta ya dauki wani magani. Idan muka bincika muka gani cewa duk waɗansu abin da yake gaya mana, cutan da yake gaya mana bai kamanci da siri ko kuwa maita ba, shi mu tura shi gurin dokta ya je ya mishi wannan maganin din. Ko kuwa in ma cutan din wato da akwai maitan din a ciki kuma akwai matsalan asibiti, dole za mu tura shi a asibiti kuma dokta ya duba masa wannan maganin ciwon din. Misali aka kawo mana mahaukaci yana da karfi wato yana faffasa komai a nan, mu ga cewa ba za mu iya mu rike shi ba, mutane ba za su rike shi ba, dole za mu tura shi asibiti ya je ya samu abin da za a bashi wato ya nitsar da shi. Idan kuma mutum ne kuma ya zo bai da karfi ba zai iya ci abinci ba, kuma muna bukata kuma mu shi magani, shikenan she mu kai shi kuma asibiti a saka mishi ruwan saman nan tana shiga masa jiki na ciyar da shi na ba sa din abinci. Voilà, c'était le diagnostic qu'Allah Ta'ala nous accepte et nous guide, et qu'Allah Ta'ala guérisse nos patients et nous donne la victoire contre les mécréants. Alhamdulillah, wannan shine bincike akan mara lafiya inda muke da Allah ya ba mu sauki, Allah kuma ya dora mu bisa kan makiyan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.